Assalamu alaikum, barkanku dai. Kuna tare da Google Hausa TV. 'Yan uwa, kamar yadda muka ambata dangane da Gmail, wannan shi ne bidiyo na biyu. A yau kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi Google Drive. Google Drive. Da yawan mutane suna amfani da waya, amma ba su san amfanin Google Drive ba, ba su san amfaninsa, ba su ma san menene shi ba. Kafin na ce komai, bari in danna shi na shiga cikin Drive, Google Drive ɗin nan, za a ga ya buɗe haka. Google Drive wani memory ne da ke online a bisa kyauta mai girman gig 15 ko 16, 15 gig, wanda free ne. Free ne Google suke bayarwa wa duk wanda ya buɗe Gmail da su. Idan kana da wannan memory na Gmail wanda ake kiransa Google Drive, za ka iya ajiye duk wani kaya da ka sani naka, daga kan bidiyo, audio, hotuna, littafa da koma menene, wanda in dai ana ajiye shi akan memory za ka iya ajiye shi. Wani abun ƙaye da burgewa kuma, duk tsawon shekaru baya lalacewa, baya taɓa expire. Ko da a ce memorinka na kan waya ya ɓata ko ka canza waya, daga ka sa Google, ka sa Gmail ɗinka a kan waya, in dai akwai wannan application, in babu ma in ka sauke shi a cikin wayan, kana shiga kawai shi kenan, za ka ga wato wannan ɗinka, za ka ga shi wato kayanka da ke cikin wannan abun nan ɗin. Za ka ga kayanka da ke cikin shi wannan Google Drive ɗin. Yanda ake a sa kaya a ciki shi ne, ga wani plus nan, ga wani plus nan. Wannan plus ɗin ake dannawa, in aka danna shi zai gwada maka kamar haka. Kun ga folder nan, ga upload. Shi folder idan kana so ka create wani folder ne, in kuma kana so ka yi uploading abu ne direct kawai, wato ka ɗauko abu daga cikin wayanka ka sa shi a cikin wannan drive ɗin, sai ka danna upload. Wannan kenan. Idan ka danna shi, ka danna upload, zai kawo ka cikin wato wayanka. Kaga akwai photos, akwai videos, za ka iya shiga cikin file manager ka ma in ka ga dama, ka shiga cikin memory ko cikin abun nan. Duk dai yanda ka ga daman za ka abun nan. Misali yanzu idan muka ce images ne, muka zaɓi zallan images, ga wani hoto nan wannan, kun ga ina danna shi, kun ga preferring to upload. In da data yana buɗe, kawai zai hau cikin wannan Google Drive ɗin ya wato zauna a ciki. Shi kenan, ba zai taɓa gogewa ba, sai idan kai ne ka zo ka hau ka goge shi. Idan kai ne ka hau ka goge shi, to wannan kuma zai goge. Da fatan mun gane kaɗan daga cikin amfanin Google Drive. Mun gode, mun gode, mun gode. Kar a manta a yi subscribing, a yi liking na wannan tasha. In akwai tambaya sai a ajiye a comment, za mu amsa muku ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.